Mutane da dama suna mana comment irin wannan, suna tambaya ta akan cewa ta za su haɗa editing irin wannan. Idan yarinya ta ce maka duk duniya kai kadai take so kuma ka yadda, to ka zo muna neman ka a Dawanau. Da gurguje abin da zan ce yan uwa, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin hanya mafi sauki da za ku bi wajen haɗa irin waɗannan editing akan wayoyinku cikin sauki. Na farko da zan ce shine za mu yi amfani da wannan application din. Wannan kusanci a bidiyon mu na baya mun nuna yadda za a ɗauko application din a Play Store. Idan kuka shiga cikin Play Store kuka rubuta sunan shi kamar haka, za a ba ku shi sai ku ɗauko shi. Bayan ka ɗauko application na kamar gani, idan ka shiga nan sai ka shiga nan zai kai ka cikin gallery na wayarka. To kusanci akwai wani bidiyo na danfo da na ɗauko a TikTok. Yanzu misali idan na shiga bidiyon nashi kamar da kuke gani ga bidiyon nashi, idan na shiga za ku ji yadda bidiyon yake Da kuɗi da ɗaukaka. za ku ga yana ɗora wani ɗin wannan kusance duk wanda suke comedy suna amfani da ita. To ni ma kusance zan cire ta ne kamar da kuke gani, Da kuɗi. zan dana nan sai in shiga nan, sai in shiga nan shi ma sai in yanka. Bayan na yanka kamar da kuke gani nan sai in hudu wannan bidiyon sai in goge shi, shi ma wannan sai in goge shi. Za ku ji yadda bidiyon yake yanzu. In ji yadda bidiyon yake, to kai sai in dana nan sai in yi saving din bidiyon akan gallery na kan wayata. Bayan na saving din shi sai in dawo baya sai in ɗauko original din bidiyo ɗina. Misali idan na shiga ga original din bidiyo ɗina, to za ku ji yadda original din bidiyo ɗina yake. Kake kallon wannan bidiyon ta wa yanzu, to taimaka dana mana like. In ji yadda bidiyo ɗina ke original kenan. To idan ina son ɗora wannan heading kamar yadda kuke gani, za ku gani. To kamar yadda kuke gani sai in shiga nan, sai in zo nan, sai in ɗauko bidiyon wannan heading da na yanka, sai in danna nan, kamar yadda sai in shiga nan, sai in danna kamar yadda kun gani gashi nan. To sai in huda shi daga kan sikirin na kan waya, na kan bidiyon na waya. Kun gani na huda shi, to tsayan danna ku ji yadda bidiyon zai kasance yanzu. Kake kallon wannan bidiyon ta wa yanzu, to ka danna mana like. Kun ji yadda bidiyon ya kasance. Bar ne dan seta shi normal, za ku ji da yadda bidiyon zai kasance yanzu. Taimaka dana mana like. To kun gani gashi nan na dora shi normal yanda yan comedy suke dora da dai sauransu. To kusance wannan ita ce hanya mafi sauki wanda misali idan ka ji wani sound wanda yan comedy suke amfani da shi, kai ma za ka yi amfani da wani hanyar ka cire shi ka dinga dora akan bidiyoyinka, sai ka yi editing cikin sauki ba tare da matsala ba. Ko kuma ka shiga cikin YouTube kamar da kuke gani yanzu misali, idan ka zo ka shiga YouTube na kan wayarka kamar da kuke gani za ka rubuta effect sound. Kun gani idan ka rubuta shi ma za ku ga sun baka sound na comedy wanda kusan duk wanda suke comedy suna amfani da shi. Yanzu misali bari shiga ɗaya ku ji yanda suke. To sai ka yi download ɗinsu akan wayarka, sai ka ringa idan ka yi bidiyo sai ka ringa bin wannan hanyar da muka nuna ka ɗora su cikin sauki ba tare da matsala ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada kuma ta ku dana mana alamar like, sannan ku follow domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamancin wannan. Sannan ga wasu ke tambaya comment. Mun